Za mu bayar da 5k funded account ba profile ba, real account a managing din shi. Idan ka san ka iya trading and capital ne matsalanka, anan na tafi da price saboda na sama market dina breaking min support level, sannan ina da 1 2 3 black cross. Ina expecting in market tracing zuwa key level din da ya breaking. Yawa idan ka san za ka iya managing din 5k account, ma'ana ka iya trading binary option ko forex amma capital ne matsalanka, so ka duba latest post dina a telegram channel dinmu. Link din yana bayana, idan ka shiga zai kai ka telegram channel dinmu direct. Idan ka danna so za mu ba da 5k account, real account ba wai profile ba, ma'ana kudin ciki ba ka passing din wani stages na me ba. Terms and condition din gabaki daya yana latest post dina na telegram. So gashi na wannan already ya ba mu riba. So idan kana so ka join in telegram channel dina, za ka ga yanda za ka yi